So zan yi bayani akan wani magani da na bayar na sanyi wanda yana maganin sanyi, yana maganin istimna'i, yana kai istimna'i kenan kai wasa da al'aurarka, masturbation kai wasa ya zama maka ya haifar maka da matsala, to yanzu kana so ka sha magani na bada wannan taimakon. Ya yi trending sosai a ko'ina, a social, a YouTube, a TikTok. To kusan kullum wallahi sai an kira ni an tambaye ni ƙarin bayani, ina ga an yanke shi. So bayanin da na yi shine, duk mutumin da yake fama da kowane irin sanyi, sannan kuma duk mutumin da ya yi wannan istimna'in wasa da al'aura ya haifar da matsala, wadda matsalar ta zama sanyi, ko kuma gaban ya zama to ya shanye, ko kuma bai da ƙarfi, ko kuma manin ɗin shi ya tsinke, duka da sauransu, in kai wannan haɗin bi iznillahi rabbi, duk inda kai haɗin wata ɗaya, in Allah ya yarda za ka rabu da wannan abubuwa na faɗa guda 4, kuma ga yadda ake haɗa su. Na ce da farko mutum zai samu namijin goro guda 5, sai ya ɓamɓara ɓawon, sai ya sa su a gefe. Na ce za a samu dinja ɗanyen citta kenan guda 3 'yan manya-manya, sai a ɓaɓɓare ta ita ma, sai a aje ta a gefe. Na ce za a samu wato tafarnuwa dunkule take haka, akwai manya akwai madaidaita. So madaidaita wadda bata wuce in an ɓare ta za ta zama guda 7 ba haka, ita ma sai a ɓaɓɓare ta, sai a aje a gefe. Sai na ce sai a jajjaga su, ko kuma a yayyanka su, duk yadda aka yayi, sai a wanke, sai a ɗiba, sai a zuba a cikin tukunya. Bacin an zuba a cikin tukunya, ko abin dafawa, komai in dai abin dafawa ne za a iya zuba. So sai a ɗauko lemun tsami ƙanana guda 2, sai a yayyanka su, sai a sa. Sai na ce sai a zuba ruwa rabin galan yana kamawa lita 4 ne. Lita 4 shine galan ɗaya, to rabin shi. Idan ko baka gane ba, sai ka ɗauko pure water guda 4, sai ka zuba, sai ka dafa. In ka dafa shi sai ya huce ya yi sanyi, sai a rika shan ƙaramin kofi da safe in an karya, ƙaramin kofi da daddare in an ci abinci. Haka za a sha shi kullum sau 2 har ya ƙare. Wannan shine cikakken bayanin maganin da na bada akan abin da ya shafi matsalar istimna'i, wasa da al'aura, wanda in kana da sanyi za ka sha. Wannan haɗin da na bayar alhamdulillahi mutane da yawa sun samu amfani, kuma sun yi addu'o'i. Zan ƙara, ana ba yara, ana ba mata, ana ba maza, ana ba mai ciki ma tana shan shi. Mai ciki, kun san akwai magunan da ake ƙayyadewa a ce mai ciki kar ta sha. To in kina da sanyin mara, kowane iri ne, in kika yi wannan insha Allahu kika haɗa, za ki ga abin da zai faru. Ina fatan bayanin ya fito fili dan Allah, kuma a ƙara watsa shi yadda tambayoyin da ake mana za su zo ƙarshe. Muna muku fata alkhairi, a ta bibiyan mu, kuma a ci gaba da addu'a. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ina son ku dan Allah. Allah ya muku albarka.